محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب الصادق الأديب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkamu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken daga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cibiya ta Almajid take daukan nauyin kawo muku. Yan uwa masu albarka, a shirinmu da ya gabata muna ta bayani akan yaya za a yi mu samu ɗanɗanon imani. Wannan sallar da muke ya za a yi mu ji ɗanɗanonta, azumi da muke ya za a yi mu samu ji ɗanɗanon shi, ya za a yi mu rika jin ɗanɗanon ibadar da muke ma Allah, mu rika jin ɗanɗano iri ɗanɗano mai kyau. Ya za a yi mu ji haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga mu'mine suke waɗanda suke da abubuwa guda uku, wanda muka faɗi guda biyu. Mun faɗi san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun faɗi soyayya don Allah, don ainihin musulunci, don Allah, don neman yadda Allah. Abu na uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce shine mutum ya ji kyamar ya ainihin koma makafirci ba'ada an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, bacin Allah ya fitar da shi kamar yadda yake kyamatar a jefa shi wuta. Wannan hadisi ba kafirci ba kawai, za mu fahimci cewa ashe idan mutum ya tuba ya ba wani aiki na sabo, kamar irin tubar da muka yi gabaki ɗayan mu a cikin watan Ramadan, muka ba ayyuka na sabo, muka bar gurare na zunubi, muka bar duk abubuwan da za su fusata Allah, to mu gi in Ramadanan ya hita, to mu kyamaci mu koma ma waɗannan ayyuka na zunubi kamar yadda muke kyamatar a wurga mu cikin wuta. A wata ruwaya ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna bal ashad, ya ma hi kyamar koma ma wannan aikin da ya daina yi. Da yana shan giya, Ramadana ya shigo ya daina. Da yana zina, Ramadana ya shigo ya daina. Da yana ayyuka na sabo, Ramadana ya zo ya bari, ya koma ya tare a cikin masallaci. Ya ji kyaman koma ma wannan aikin bacin watan Ramadana ya wuce, domin Allah da ke cikin watan Ramadana shine a Shawwal, shine a dukkan sauran watanni. Domin ba a ce an daina rubuta zunubi ba idan watan Ramadana ya ba daina rubuta zunubi ba ainihin in watan Ramadana ya wuce, ko rubuta lada, ma'ana za a ci gaba da rubuta lada, kuma za a ci gaba da ɗaukaka darajar bayi. Saboda haka ya koyan uwa, Ramadana makaranta ce. Mu yi amfani da wannan hadisi wajen ɗabbaka shi ga abin da muka gabatar na ibada, na ainihin kusanta Allah maɗaukakin sarki a wajen watan Ramadan, a cikin watan Ramadana, wajen mu samu jin ɗanɗanon zaƙin imani, wajen nisantar dukkan abin da muka bar aikata su a cikin watan Ramadana. Kada mu koma aikata su. Ya kai wanda ka daina shan shaye-shaye, kaka koma aikata shaye-shaye. Ya ke wanda kika daina aikata bin maza ko fasikanci, kake koma ma fasikanci, dan ganin cewa watan Ramadana ya mutu. Allah kike bauta mawa, ba watan Ramadana ba. Allah muke bauta mawa, ba watan Ramadana ba. Don haka Allah madaukakin sarki yana a cikin kowanne watanni. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mana jin kyamar sabo, ya sa mana jin kyamar zunubi. Sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A huta lafiya. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب
الصادق الأديب